tsaye ne zai kai ka inda zaka kalli wannan film din ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo, kuma ku yau mun sake kama ku wani shahararren bidiyo kuma fassarar algaita ce. Shin ka kalli wannan film mai suna Ubangida ko baka kalle shi ba? Idan ka kalle shi na san kana da bukatar ka sake kallon shi. Idan baka taba kallon shi ba na san zaka kalle shi kuma zai kayatar da kai, zai baka matukar mamaki, saboda film din jarumai har guda biyu ne suka fito a cikin wannan film din, kuma film din algaita ce ta fassara shi. Idan kana so ka kalli wannan film din ba tare da kasa passport ba kuma kasa wani makullin sirri ba, ka gani kasan nan inda aka rubuta Ubangida na ɗaya da na biyu, zaka danna rubutun ne haka. Kana danna rubutun zaka ga kasa inda aka rubuta, da ka danna description din zai ka kai da kaga an rubuta nan Ubangida na ɗaya da na biyu, zaka danna wannan shidin rubutu da kai gani, gani Ubangida na ɗaya da na biyu ga shidin rubutu bulan rubutu wannan zaka danna shi ne kamar haka. Kana danna shi haka ne kai tsaye zai kai inda zaka kalli bidiyon din ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba.